Wasiyar wani uba ga ɗansa. Ya kai ɗana, ka sani cewa wata rana tsufa zai kama ni. Zan riƙa yin abubuwa ba yadda aka saba ba, ka sa haƙuri sosai don ka fahimce ni. Ya kai ɗana, idan wancan lokaci ya zo, hannuna zai kasa riƙe abinci sai yana zuba a kan tufafina. Zan kasa cire ma kaina tufafi bayan na lalata su, balle in iya sanya wasu. Kai haƙuri da ni. Ka tuna lokacin da na koya maka abin da yanzu na kasa iyawa. A wannan lokaci zan kasa yin tsafta yadda kake bukata. Kada ka manta, ni na koya maka yin tsafta da kwalliya da shafa turare. Kada ka yi dariya idan ka ga na yi wauta ko na kasa gane abubuwa yadda ya kamata. Ka zama kai ne kwakwalwata da idona da kunnuwana. Ka tuna cewa ni na koya maka zaman duniya da yadda ake jin daɗin rayuwa. Don me ba za ka yi haƙuri idan na buƙaci wannan koyarwar ka koya min ba? Idan lokacin da nike faɗi ya zo, tunanina zai yi rauni, ƙasusuwan jikina za su yi sanyi, harshena zai yi nauyi. A lokacin kuma babu abin da nake so sai kusancinka da jin ɗuriyarka. Yi ƙoƙari ka taimaka min don biyan buƙatata. Ko a wannan lokaci na san abin da nake so a raina, ko da yake ba lallai ne in iya faɗa maka ba. Ya kai ɗana, idan ƙafafuna suka kasa ɗaukata, ka tuna lokacin da na riƙa ɗaukar ka har hannaye na su yi sanyi. Idan na so ka sauka sai ka ce ba ka sauka. Nikan yi tararrashinka a wancan lokacin domin in samu yardarka. Kada ka ji kunyar riƙa hannuna ko runguma ni a wannan lokaci. Wata rana kai ma za ka buƙaci mai yi maka haka. Ya kai ɗana, idan na tsufa zan daina fahimtar al'amuran duniya yadda ya kamata. Zan riƙa jiran mutuwa ne kowane lokaci. Kada ka gajiya wajen taimakona, domin wata babbar ƙofar aljanna ce Allah ya buɗe maka. Ya kai ɗana, idan ka tuna wani laifina a gare ka, ka iya fahimtar cewa ban yi shi don in musguna maka ko in ƙetace ka ba. Na yi ne don in koya maka zaman duniya da yadda za ka zama cikakken mutum. A yau, babban abin da za ka yi min shi ne, ka manta da kurakuraina, ka yafe laifukana. Ina fatar Allah ya yafe naka kurakurai, ya gafarta laifuffukanka. Ya kai ɗana, a lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, ni na runguma ka, na kula ka, na ɗauki nauyinka, na yi tarainiya da kai. Ka saka min a lokacin tsufa gabanin mutuwata. Daga ƙarshe, ina sanar da kai cewa da ɗaya bani da farin cikin da ya fi jin daɗinka, da ganin farin cikinka da murmushinka. Kada ka bari idan zan bar duniya in barta da baƙin cikinka ko ɓacin rai a kanka. Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da ni lafiya, ka samu wadatar arziki da jin daɗin rayuwa, kuma ya baka wanda zai jibince ka idan naka lokaci ya zo. Wassalam.